Talatu, sannu. Ya jikin naki? Jiki da sauƙi malam. Allah ƙara sauki, Allah tashi kafaɗunki. Kin ji? Da sauƙi. Allah Zan sauka. samu malam a kan asibiti. To, Talatuwa, kin san hali da muke ciki, kin san asibitin nan namu yanzu sai da kuɗi. To, Talatuwa, sanin kanki ne, yau dai gidan nan ban tashi da ko naira 100 ba. Ɗan ƙwandalan da zan saya mana abin da za mu ci ma ya gagare ni. Sai abin da Allah ya yi. Allah ya tashi kafaɗunki Talatuwa. Habiba, tashi ki shiga ɗaki ki ɗauko min allo na yi mata rubutu, ko? To baba. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ana wata ga wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan muryan ba ta alaji ba kuwa. A'a, Alhaji san da zuwa. San da zuwa Alhaji. Saurare ni. Ba wai maganar sannu da zuwa ba. Ba wani sannu da zuwa Malam Mudi. Na zo ne yau. Ko ka ban kuɗi na? Ko ka fita? Ka bar min gidana. Dan Allah dan Annabi Alhaji kai hakuri. Ka sai ka saurare ni dan Allah dan Annabi. Matata ce ba ta da lafiya. Duk abin da na samu a jikinta yake karewa. Wallahi nayi Alhaji. Dan Allah kai mai hakuri ka dan saurara ni. Ko da nan da wata 4 ne. Salamu alaikum. Wa alaikum salam Hajiya. Na kwanan ku. Lafiya kalun. Sannu ya mai jiki. Alhamdulillah jiki da sauki. Sannu. Ba Alhaji. Kage halin da nake ciki. Dakata Malam Mudi. Yanzu me kake so ai? Kana hani da Allah da Annabi. Ya zan maka? Alhaji. Alfarma nake ƙara nema a gujinka. Dan Allah, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ƙara min koda kwana 4 ne. Ko kawai zan je in sayar da abin da ya rage ni don baka kuɗi. Dan Allah kai hakuri Alhaji. Dan Allah kai hakuri Alhaji. Kai hakuri. Malam Mudi. Alhaji. An jima ana ruwa, ƙasa na tsotsewa. Ma'ana ka jima kana roƙon wannan alfarma na baka sau 3 kuma wata 3 na baka. Ba abin da ya canja. Alhaji insha Allah ba za a kuma ba. To don haka ka ci albarkacin jinyar iyalinka da kake yi. Na gode Alhaji. Kwana 4 na cika. Kai waje. Ba sai na tare da na zo nan gidan ba. Kai hakuri. Kana ji na ko? In Allah da ba za a kuma ba Alhaji. Kai. Ba. Allah sarki rayuwa wallahi lokacin da momi ta yana raye nake gaya maka, momi ta mutu ta bar min dukiya da yawa nake gaya maka mai gida. Tun amanan da kawuna ya mini nake gaya ma kai lokacin ina malamin islamiya a anguwarmu nake gaya ma, ina koyar da yaran nan nake gaya maka. Mutumin nan dan ya gani yanda yanayi na yanda nake kawai shikenan mutumin ne ya ci amana ta ya tattare dukiya duka nake gaya maka mai gida. Saboda yana gani na malamin islamiya ban damu da dukiyar mamata ba, mutumin nan ya ci amana ta nake gaya maka. An bar mun dukiya da yawa yake gani na dinga malamin islamiya ne daga bakar har nasu tana nan a ƙwanyan nan nake gaya ma Allah mai gida. Kawai na zo na faru harkar nan. Kwaro kenan. A'a to you dey learn work my own. It's confusing. Don't worry. Ina tare da ku ba? Amma ba ku san labari na ba. Amma yau, kwaro small dan zan gaya muku labarin na yau. Kasa kunni ku je. Bari ba ku labari. Bayan na gama makaranta na, ni na yi ataba. That is the only thing da na sani. I'm a graduate. Amma dan bari ba ku zan takaita muku labari na. Barayin
mai caji Allah dan so kai min wannan waya da Allah dan ina min tsaye da shi da Allah Allah brother dan mi kamin to kamin shi da Allah dole ne da yanzu na kaji komai barayin zamani suna satar mota barayin zamani ne suna satar babur barayin zamani ne suna satar keke barayin zamani ne suna satar komai barayin zamani ne akula don Allah ga barayin zamani Ya. Ina so ka kai mu balangu ne. balangu ai wanda an gwanin baran ya zo ba gaskiya Waya ne. ana sata masha ana dukan mutane kwaci mashin Awa mala rana tsakan. a ba bangaren rana saka bane da gida abu ne wanda wannan shine ne na dogara da shi ko ba ka bane sai a ce yau ka tashi babu kan ba an samu dawa To bari mu samu wani mashin sai ku samu. a to wannan gwaran zai iya zuwa ne sai kalla amma ni kan gaskiya ba na kudan iya zuwa wata wuri ba domin To wai ake a wurin ka damuwa. ana dukan mutane kwashe mashin su a wurin kuma gaskiya ne ban iya ba kare ma kyau sai ko bari ni wani a zo dai Wannan ko yana da in an samu wani mashin za ka je ina. Ina ce za mu je. Gasunan barayin zamani suna satar komai barayin zamani suna satar mota barayin zamani ne suna satar babur barayin zamani ne suna satar keke barayin zamani ne suna satar komai barayin zamani ne akula don Allah ga barayin zamani barayin zamani barayin zamani Allah gasunan barayin zamani suna satar komai barayin zamani suna satar mota barayin zamani ne suna satar babur barayin zamani ne suna satar keke barayin zamani ne suna satar komai barayin zamani ne akula don Allah ga barayin zamani Abokina ya jiki? na da soki dan bala Allah ya kara sauki. na gode dan bala Salamu alaikum. An bala. Ibrahim. Ibrahim Salamu alaikum. wa mai lokacin salam Salisu Dodo. a gajiya Ana ji labari jiya da daddare na bi ta gida in duba kai yanzu da safen nan kuma sai mama ta ce ai ka samu fitowa mu. abuwa ni ma wannan Allah ne gida Gaskiya dan bala na ji na. Ka san yanzu barayin zamanin nan ne. Ba za ka gane wane ne barawo ba. Za ga mutum kamar mutumin kirki amma shi zai zambace inda ka. mutum ya zo mini ka gane ko ya zo mini da jumpa da hula kan wani mutum kirki a sai a zalumi ne kuma na gama Wallahi wallahi. dama da kaman ban ba kaman ban ba sai wani mutum da na sami shawarin ba san ko yanzu haka ma shi ma ko an ɗau sata mashin ce ko kuma da baki da su ne ba Allah ne ka sani Wallahi. ni na bar ma Allah kawai To Allah san Allah mai da alkhairi. Agode. Allah mai da alkhairi. Agode. Shike nan bala bara mu ce. dan bala Bari in shiga gida. okay to ba damuwa To, sai ma duba to shikenan. ni yanzu bara in kokarin haza tanjin da koya na domin shine arziki na shine koya rage mini Ya za yi? ban da wani arzikin ban da shi ba to na gode sai ma dugo ya wada majalisa barayin zamani salamu alaikum bai caji ya gajiya ya ce wayata ta cika ne wayan da na baka 4 days back wanda na zo ana kira ka ce mai caji ga waya na
ban da lafiya shi da ban samu na zo ba. Ko wani gayin da ya sa bakin kaya yana zaune a nan na ba shi waya ce baka? Bai baka waya ba? Kat bala'i. Ai ni ne abun ta wani yayi. Da ta sata mashin. Ya duba ci waya. To kun ji abun da faru da ni a takaice. Ba da mu je. Kun san me ma'ana daɗi? A irin wannan lokacin ka samu rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana. Abin da ya fi komai daɗi ka samu damammiyar furar rufai da yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi. Ƙarshen daɗi ki samu biredin rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim. Kowannen ku na ji kalar santin da yayi akan kayan kamfanin Rufaida, amma kun manta da abu daya. Bature na cewa water is life, musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya. Muna da rasan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida. Mani ne, akula don Allah. Ga barayin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ajiya san da zuwa. Yawwa sannu ku. Sannu da zuwa. Yawwa. Habiba ya mai jiki. Mai jiki da sauki. Yau ba a je makaranta ba? Wallahi ma ban je makaranta ba saboda jikin mama ne ya masa. Ba ni tsammani ma za ta waye gari ba. Shi yasa yau ban je makaranta ba. Sannu Talatu. Allah ya bada sauki. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajiya. Malam yanzu me Habiba take gaya min halin da Talatu take ciki? Ba kai ta asibiti ba ne? Wallahi Talatu tana jin jiki wallahi, yadda ta ga rana haka ta ga dare. Gashi mai gidan haya ya ba mu notice na kwana 4, ko mu bashi kuɗinsa ko mu bar masa gidansa. Hajiya. Malam ka taba gaya ma Alhaji halin da kuke ciki? A'a Hajiya, ban taba gaya wa kowa halin da ake ciki ba, sai Allah da ya halicce ni, sai kuma ke da kika zo kika ga halin da muke ciki. Insha Allah in na koma dan jin gaya ma Alhaji halin da kuke ciki. Ga wannan kuɗin samu ku sai wani abu da shi. Hajiya, har da wahala haka? Ikon Allah, Allah ya saka da alheri. Kai, Hajiya, wahala haka? Allah ya saka da alheri. Allah ya saka muku da alheri. To amin malam. Idan Allah ya kai mu gobe, sai ka zo kai da Habiba ku same mu a gida. To madalla Hajiya, insha Allah za ki ga mu. To bari in je gida. To madalla Hajiya, mun gode a gaida gida. Allah ya fada sauki. Allah ya albarka. Allah ya ji kan iyaye. Barayin zamani. Alhaji duk lokacin da kake kusa da ni farin ciki nake ji. Kai Hajiya, wallahi kin cika zolaya. Alhaji ba zoliya ba ce ba, har cikin zuciya na faɗa. Hajjabi kenan, magana mai daɗi. Yasa ni kika sarki sauran mata a gurina, in ina tare da ke ba wata ƴan mutum da nake tuna Hajjabi. Sai na koma kicin, zan maka ɗan ɗafeshin abinci sakamakon lokacin da ka gane. Alhaji na gama kiran ka ake yi wurin tashin ka kake. Assalamu alaikum. Barayin zamani. Alhaji ga shi yanzu kuma ka shirya za ka fita su kuma malam Mudi kuma ba su zo ba. To Hajiya, na jira su ba su zo ba. Kuma kin ga yanzu haka ana training a idon ki. Ana jira na office. To kin ga babu yanda za a ci gaba da zama da jiran su. To Alhaji yanzu ya za a yi kenan an sun zo kenan. Bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji ga sunan ma sun shigo. Bismillah malam Mudi.
Ina Alhaji. Na bismillah. Ina gajiya. Ya gida. Lafiya. Kalau Alhaji. Ya hakuri. Allah mun gode Allah. Cikin gidan lafiya. Kalau ya mai jiki da. Jiki da sauki alhamdulillah. Amin amin Alhaji. Ya kwana malam. Lafiya Hajiya. Lafiya Hajiya lafiya. Ya Talatu da jiki. Alhamdulillah jikinta da sauki. In dawo lafiya rancan. Ya gida. Allah ya mai jiki da sauki. Na kwana lafiya. Ya gajiya. Lafiya kallon. Ya gida. Ya mama da jiki. Allah ya bada sauki. Amin. Malam dai. Hajiya ta ne duk wani bayani na halin rayuwar da kuke ciki game da jinyar matanka. Allah sarki. Wannan haƙƙina ne na maƙwabtaka da in taimaka muku. Mun gode Alhaji. Mun gode Alhaji. Insha Allah malam zan taimaka muku daidai gwargwado. Mun gode Alhaji. Allah ji kan iyaye. Allah ya saka da alheri. Amin ya Allah. Malam dai shin kana da account number kuwa? Alhaji. Ina da account. An bude mana sanda duk gwamnati take ba da tallafi. To shi kenan ta zo da sabi. Hajiya yanzu abin da za yi sai ki tura musu 100 a ta account nasu ne. Ni zan fita. To Alhaji a dawo lafiya. To Alhaji mun gode. Allah ya min kai. Mun gode Alhaji Allah ya albarka. To malam Mudi yanzu kana da account number din a wurin ka? Oh Habiba bari in ɗauko wayata. To Habiba kira min account number. Gashi da sunan mahaifinmu. Wani banki? UBA. Oh yanzu dai Habiba, zan tura muku kuɗin kafin ku isa gida. Ta. Ina dai za ki iya cire kuɗin. Zan iya cirewa. To shi kenan. To mun gode. Allah ya albarka. Yawwa. Mun gode. Mun gode. Na'am, Alhaji Bala. Ka samu isowa. To ba matsala, za ka iya shigowa, ka shigo ciki kawai. Alhaji Sunusi. Ka samu isowa. Allah ya Bismillah. Ya lamura. Ya gida ina matar gidan na ganka kai kadai a falo. Wallahi ta dan shiga ciki yanzu amma tana na ce zaman nan na yau anya zaman nan na gida yau anya ban fa gane ba. Ai Alhaji Bala ka bari. Ranar Hajiya ce yau? Yau Hajiya ce ta ce in zauna in huta. Ga shi kuma na gaya mata cewa kana zuwa gidan nan. Gaskiya ko dai ranar girkin ka ne yau. Ka san me mata da. Muna dai tuna ba. Kullum ana ba ta yi ka ki ka kara. Hajiya. To shi yasa ai ba zan kara ba. In ina ganin Hajiya to daga ita ba gari ba. Allah haka ne. Gari da ka sani shi kenan. Su Alhaji Bala. Kai ne yau a gidan namu? Hajjaju Makatu. To ke rike mana Alhaji ba dole mu biyo sawu ba. Dawo ne. Ya gajiya ya aiki. Lafiya kalau. Ya yara. Lafiya kalau. Haji tsid gidan ma daga ke sai shi. Sai hankali. To sun tafi makaranta ne. Allah duka sun tafi makaranta. Allah dawo mana su lafiya. Amin bin darajar Annabi. Allah raya mana su akan sani. Amin Alhaji. Nayi biko a bar mana shi muna biko. Su Alhaji Bala ina ciki ina jinka. Ka san kunne na ɗaya na ciki ɗaya na gurin Alhaji. Ki ce kun zama sa'idawa. Ka san dai na gagara ni ce amarya ni ce uwar gida. Kin ci dubu sai ce to. Mata a gidan Alhaji Sunusi. To na yadda. Alhaji Bala ka san ai tsakaninka da kai da Hajiya ba a shiga. Dan haka wannan ba layi na bane. Haka ne. To abin da ka sani ne na sani yayi. Ban yadda da wannan wayan ba. Wannan dai tsakaninka da Hajiya ba a shiga. Hajiya. Assalamu alaikum. Salatuwa.
Yawwa, Habiba, ta Allah shiga ɗaki ki ɗauko katin nan da ake cire kuɗi da shi mu je ko 10,000 ne mu cire mu kai Talatu asibiti. Allah ki yi hanzari. Bismillah. Talatu wasan mu. Jikin da ɗan sauki kan Talatuwa. Insha Allahu za ki samu sauki Talatuwa. Baba gashi nan bari in ciro kuɗin dawo. To shikenan Habiba. To baba. Ki kula fa. Ta. 10,000 fa na ce. Ta baba. Ta. Gasunan barayin zamani suna satar komai. Salamu alaikum. Cire min 10,000. Barayin zamani suna Eh. Babar barayin zamani ne suna satar keke. Barayin zamani ne suna satar komai. Barayin zamani ne akula don Allah. Ga barayin zamani. Ok, ni ga mata da ne. Akwai abun nan ne? Yawa haji an ce baki. Kula da barayin zamani. Barayin zamani. Barayin Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji Bashir. Barka da isowa. Kai ne kake tafi yanzu? Bismillah ma. Ban ɗauko ma kujera. Bismillah. Bismillah Alhaji. Bismillah. Sanda zuwa Alhaji. Yawwa. Alhaji Bashir, barka da zuwa. Yanzu kake tafi? Barka da. Gida lafiya. Lafiya Ya harkoki. Alhamdulillah. Ya kwana biyu. Kwana biyu sai godiya. Kuma da lalabi sanda zuwa. Sanda zuwa. Alhaji kai da kanka haka. Zuwa kwatsam ba waya ai da ka kira na Alhaji ai da na zo. Alhaji Bala, ka san abin da yake tafe da ni. Ba sai na kara maka wani bayani ba, maganan kuɗi na ne. Haka. Yau ita ce rana ta ƙarshe wanda zan tambaye ka maganan kuɗi na. Wallahi na rantse ma idan har baka bani kuɗi nan ba, to kotu ce za ta raba ni da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Bashir, ka yi haƙuri. Kuɗin nan ka san su na san su. In Allah da kamar yadda na yi maka alƙawari a baya, zan ci gaba da ƙoƙari. Za mu samar da maslaha ba sai ka sa kotu a ciki. Alhaji Bala, magana naira miliyan 10 ke ba magana 10,000 ba. Alhaji Bashir, na sani, ka san shi Allah ba yadda ba ya jaraban bawansa. Na san wannan kuɗin naka, ka sake bani lokaci ka yi haƙuri. In Allah da zan sake ƙoƙarta. Alhaji Bashir, ka yi haƙuri, mu bi abin a hankali. Insha Allah wannan abin za a warware shi cikin maslaha. Karkata da hankali. Ka san Allah ba wani magana da zaka ce mu biya abun a hankali, ni ka ga tafiya ta. Allah huci zuciyarka. Idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Allah huci zuciyarka Alhaji. Allah huci zuciyarka, Allah kiyaye. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Habiba kin dawo? Na dawo baba. Na je na ciro kuɗin. To yanzu kin ga ba zama zaki ba. Tunda kin je kin ciro kuɗin. Ki shiga ɗakin nan ki ɗauko hijabin nan mu kai ta asibiti. Dan kin ga jikin ya tsananta. To baba. Kuma sun adabe mu masu barin ko
Alhaji Sunusi ajiye wayan nan. Alhaji Sunusi. Ina cikin matsala. Ina cikin wani hali da ya kai makura. Shi sa an zo in same ka mu tattauna don neman mafita. Alhaji Bala, kadda ka ce min maganan kuɗin nan ne ta taso. Wallahi abokina, jiya mun haɗu da Alhaji Bashir. Rai ya ɓaci. Ya faɗi kalamai masu tsauri wadda daga ƙarshe ke cewa in har ban biya shi kuɗin nan ba kotu ce za ta shiga tsakanin. What? Rai kuwa. You see? Ka gani Alhaji Bala, wannan matsalar duk kai ka samar da ita. Lokacin da ka karɓi kuɗin nan ka juya kai da kanka ka gane cewa an samu wani abu. Me ya kamata kai a lokacin? Sai ka ɗau kuɗin su ka mayar musu, amma ka gani gashi yanzu irin kan sala. Gaskiya ne abokina. Riba kan na samu ta kai ta miliyan 4 da wani abu. So amana na riga na san na ci. Amma dai gashi yanzu tana neman dawo mu. Ba wannan ba, mafita na zo nema. To Alhaji Bala, akwai mafita amma irin ta ɓarayin zamani. To abokina ban gane ba, kamar ya me kake nufi? Kai dai Alhaji Bala, matso kawai ka ji. Ko? Kana nufin in sake cin amana ta biyu in ɗauke shi da yasa? Yo, muna da wata mafita ne da ta wuce wannan? Le Alhaji. Shi yasa in ke son kanawa. Abu da wata mafita. Kanka yana ja nawa. Wallahi. Kaga in aka yi haka za a biya shi bashin shi sannan kuma har canji zai saura wanda za a yi. Good. Nawa. To abokina kana nufin yanzu to ya za a yi? Ai kamar yadda na gaya ma akwai wani saurayin yasa Chabros ne ina gaya ma shi wannan akan 100,000 ma Alhaji Bala wallahi sai mai ko mana harin yanzu. Wannan ba wani abu bane ba. Kai dai kawai ka ɗauka wannan sassauƙan abu ne wallahi. To lallai Alhaji ka zo da babban magana amma don a binciken da na yi na tabbatar da cewa wannan yaron yar alhajin da yake neman yarinyar Alhaji Bashir shi ma yana neman ta ne. Yaron a dan iska ne, ba wani yaron don yana dan ɗauke ma, kuma na tabbatar da cewa ana neman ta ne shi ma saboda ya samu ya dan raba ta da wasu 'yan canjin da suke ya samu wa fete. To yanzu kuma in aka yi haka kaga aka zo masa da wannan din zai samu miliyoyin kuɗi ko shi ma zai samu abin da ya samu. Gani ba zai yi kama da Alhaji ya za a yi. Wannan shine ake faɗan ga magani a gonar yaro amma bai san shi ba. To yanzu ba wannan ba. Maganar da ka kawo ta saurayinta ya za a yi a same shi. Alhaji Bala, mafi sauƙi shi ne ka tura musu hoton yaron nan. Kada su su neme shi aiki. An gama. Ka tura musu hoton shi za su neme shi. Kai baka da matsala. Naka kwaman ne fa kawai. Nawan an gama. Naka kwaman ne. Na an gama na ce maka insha Allah. Shi ne kawai aiki. Amma abokina ko a lahira wutar ka daban ce. Assalamu alaikum. Kwana biyu kenan ba ma gidan nan, muna asibiti. Amma gidan nan Allah ya kare mana shi tunda Talatuwa ta samu sauki. Wallahi baba, tunda mama ba ta da lafiya ne ban samu na iya cin abinci ba. Ikon Allah. Bismillah. Ki dan jingino da filon nan ko? Yawwa. Ai hankali. Sannu. Kuma mama ga sauran abincin nan ko za ki ci? A za ta ci mana yanzu kan tunda sauki ya samu. Bismillah. Ki dan bude mata ko? Masha Allah. Talatu kin ji sauki ko? Alhamdulillah malam, na ji sauki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa amina alaikum assalam. Ibrahim, ka dawo? Ya Allah, na dawo baba. Bismillah. Baba ina wuni? Lafiya kalau Ibrahim. Ya gida? Lafiya, ya gidan naku? Lafiya kalau Allah. Ka taho lafiya? To ma Lafiya kalau Allah. alhamdulillah. Kuna lafiya? Lafiya. Ina wuni ma? Lafiya kalau Ibrahim, ya gajiya. Lafiya kalau. Ba mutanen gidan. Lafiya kalau, kun ce ina zo na gaishe ki. To muna amsawa. Allah. Sannu sannu. Adalla. Ina wuni? Lafiya, ya gida? Ya sama. Baba na zo gidan nan jiya, na zo da safe, na zo da yamma, duban gan kowa. Lallai Ibrahim haka aka yi. Jikin uwan naku ne ya matsa, wallahi shine na kai ta asibiti. Kwanan mu biyu a can kenan. Ikon Allah. Yanzu nan muka dawo. Muna dawowa kenan muke jin sallaman. Ikon Allah. Sannu. Sannu Ibrahim. Ya jikin naki? Da sauƙi sosai. Allah ya ƙara abuwa. Amin, Allah ya albarka. Amin ya Allah. To, mama bara an tashi na koma. Sai na sake zuwa. To Ibrahim, ka gaida gida, ka gaida su maman. Za su ji insha Allah. Allah ya baki lafiya. Amin. Allah ya bada lafiya. Allah ya albarka ko. To Ibrahim, a gaida gidan ko? Za su ji. Mun gode. Allah ya albarka. Ka gaishe su. Alinhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne? Na'am, na kusan na da yi. Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sale. Thank you. Ranka dade, wai season 4 din wani film za ku yi haka? Season 4 Bakery, wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai daukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarye-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanan Dabo. Ko kuma ofishin mu da ke Kaduna. Gasinan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya. Allah yana so ka nutsu kan bala sun. Ina nawa ne. Barayin zamani ne suna satar babur. Barayin zamani ne suna satar. An duba 90,000 ne a ciki. 90,000? Ka cire duka gaba sai ka cire charges a ciki. Akula don Allah ga barayin zamani. Barayin zamani. Barayin zamani. Kukula da barayin zamani. Barayin zamani. Barayin zamani. Wayo ga sunan barayin zamani. Barayin zamani ne. Barayin zamani ne. Barayin zamani ga su kuma sun adabe mu. Basu barin komai in sun gani ɗauka kawai suke yi. Wayo barayin zamani. Wayo barayin zamani. Sun shahara a gurin sata. Kun ga barayin zamani. Barayin zamani ga sunan barayin zamani. Kun ga barayin zamani. Kun ga suna satar mota. Kai! Wawa nan! Small! Abba, je ka zo da wancan.
Wa kake lekawa? Na zo wajen Dodo ne. Na san da zuwanka? Dan Bala, na gane shi. Alhaji Bala ne. Shi kenan, small. Kai shi ciki. Kai waye wannan? A? Alhaji Bala. Iso da kansa. Iso wallahi. Dodo na ciki, Dodo na ciki. Ina Dodon yake? Yana ciki wallahi. Alhaji Bala isa. Sa'ai ma dolar. Sa'ai ma tilas wallahi na rantsi. A ji a zo da shi kwaro. Akula don Allah ga barayin zamani. Barayin zamani. Barayin zamani. Dodo abin tsoro in ji yara shi abin tsoro. Yau manyan ma ka tsorata sunawa. Irin wannan tsaro haka? Alhaji yau ko yana fara na yanayi ne yake sa yanayi har ganga ta kwana a ɗakin malam. Nawan Dodo yanayi ne ya sa ka ganna a fadar abubuwa sun faru ba tare da ɓata lokaci ba. Ina cikin wani hali ne Dodo na yanayi da ya sa ya kawo ni. Na san ka Dodo, aikinka kai ne kaɗai za ka iya taimako na. Akwai mai gidana wadda ka sani dai Alhaji Bashir. Akwai kuɗi tsakaninmu da shi ya kai kimanin miliyan 10. Ta kai ya je gidana yau yana mun barazanar kotu za ta raba mu da shi. Shi yasa na gargarɗo na taho wajenka dan ka taimake ni nawa. Na san ka san in dai aka kai ni kotu akan wannan magana to kashi na ya hura wuta. Mutukar na yadda na je kotu kai ka san abin da zai faru. Kai ka san alƙali gidan dari zai tura ni. Ba na son ziyarar wannan gidan. Shi yasa in zo in ziyarce ka saboda kai kaɗai za ka iya. Ka ci dubu nawa sai ce to kwartan uwa mai wuyar kamu. Leƙa gatan uwa maganin mai mita. Ka ga dai mai hankaka mai da ɗan wani naki. Kai kaɗai ne. Daga nan har gabar, har yamma, har kudu, har arewa. Alhaji ya wuri zauna wannan harka ne babba. Alhamdulillah zauna. Haka nake so. To kai Alhaji me kake so a yi yanzu? Yawwa nawa. Wannan shine abin da nake so yi daga gare ka. Abin da nake so da kai haɗa kai zami sata za a yi irin ta ɓarayin zamani. Alhaji wannan ba sabon abu bane a gare ka. An yan gama. An kaka mai da ɗan wani naki. Nawan ina so Alhaji Bashir ko shi ko S ina so a musu ɗaukan amarya. Faro na zama ango. Sai mai gida za ka zama ango wallahi. Faɗa ta ka cikawa ta mu. Faɗar Dodo cikawar ƙwaro wallahi sai ka zama ango ko ba sa so. Ba damuwa. Godiya nake nawa. Alhaji wato kaga shi gidan Alhaji can ko ba ka bane akwai tsaro ko ba ka ba for us to enter the house na ko zai kawo da amma kar ka damu da wannan na ko ina gaman da muka ɗauka yarinyar ne are shi ne sai kawo kansa kuma sai mu ɗauka abin da yake so haka ne fa nawa ko ba ka ba na yarda da kai ina gaya ma ni da kai mu tare dar zan yi ma aikin da kake so wannan haka yake nawa a gode nawan ka kawo shawara kuma wacce take daidai da abin da na zo da shi. Wannan aidiyar taka
ina ga da ita za mu yi amfani da wani abin da na zo da shi. Gaskiya ka faɗa, yarinyar nan akwai wani yaro da suke soyayya, kuma yaron nan ba dan Allah yake santa ba. A takaice ma dai wayar hannunta yake so. Ina ga in kuka kama wannan yaron zai kawo muku yarinyar nan duk da kuke so. Ta hanyar haka za mu samu mafita. Kaga hoto. Ga hoto. Wannan ai ba matsala bane. Kwaro sai mai gida. Nawa yaron nan ai dan dangare nan ne ko yau da zai dauko yaron nan kuma donin uwa. Wai yaron nan ba. Sai mai gida. Ba damuwa, kar ka damu, a sa ido a kansa. Alhaji, godiya ne. Kar ka damu. Godiya ne. Maganar ka ya kare. Ta kurma hankali ya kwanta. Ba matsala. Ai yasa nake son kanawa. Kar ka damu. Tun a baya ni na tare da kai. Gaskiya ne. Kuma san hali ne ya sa aka mutu gona abu. An kuma share ma hawaye. Ba damuwa. Ke bira ne duk trofi. Na yarda. Ba yawa. Ba wani abu. Agode. Yanzu Habiba, mama ba ta da lafiya. Kwana biyu amma kun ki kira ni a waya ki gaya mun. Ayya ba laifin ya bane wallahi kwana biyu batir din nawa ta kumbura ne shi yasa ban kira ka ba. Habiba ina so ki sani ke ce farin ciki na. A koda yaushe tunanin ki nake na ji daɗi. Jin muryar ki kaɗai yake kwantar min da hankali. Kwana biyu da ban ji muryar ki ba hankali na ya ɗaga. Ban shirya tahowa daga makaranta ba wallahi rahin jin muryar ki kawai yasa na yi wa mama na ƙarya na ce ba na jin daɗi saboda na zo ni na ganki. Dan Allah ki sa soyayya ta a zuciyarki saboda ban taɓa jin ba zan aure ki a raina ba. Soyayyar da nake miki ta gaskiya ce kuma iyayenki suna kauna ta. Wannan shine babban farin ciki ne. Ibrahim kai ma ka san ba zan iya rayuwa babu kaiya. Kawai daga kai kafin na fara haka da kai zan karasa rayuwata. Kai ma ka san ba zan daina son ka ba. Shikenan Hajiya ki koma gida kar su masu da kin jin. Dan kin san ni idan ina kallon ki ba zan iya gajiya da ni ne kallon ki. Sannan kuma ban na iya gajiya da daina jin daddaɗan muryar ki. Hasken idon ki kansa na annuri. Haka? To yaya na gode Allah ya albarka. To ainihin haka ne. To menene abin godiya daga faɗan gaskiya? Kin san ba na jin tsoron faɗan gaskiya a kan ki. Allah ya Ibrahim ni ma haka. To shi ke Habiba na. Bara na koma. Amma ina so ki sani akwai da shi sayayyar ki tana nan. To yaya na gode Allah ya biya. Har ba na son tafiya. I love you. Kula da ɓarayin zamani, wayo Allah, ga sunan ɓarayin zamani suna satar komai, ɓarayin zamani suna satar mata, ɓarayin zamani ne suna satar babur. Kwaro, to ga kasan za mu same sa, ya sani sa, mu duba. Ya, mai gida wannan yaron shi ne. Yau kamo mu shi.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwaro. Yes oga. Yi kokari. Gode ma. A masar yaro ya bada wahala. Hakan ko ba ka ba? Haka ne. Lallai wannan yaro din ne. Kamar nawa ita? Wallahi ba ni bane ka. Ba kai ne ka sa ta miwai ba? Ni? Ka ci buro ban ka shiga nan dodo. Wallahi dan ka da maraya. Ka shiga nan dodo. Ba uwa ba uba dan Allah amin adalci subhanallahi la ilaha illa. Kwaro. Yes oga. Sai ma. Ba za fara kai mishi fara. Da kuma ko sarki da la ilaha illallah muhammadu